yasa naki saukan muku da ruwa. Kai kira ya Musa zuwa ga bani Isra'ila cewa wanda ya san yayi fito na fito da Ubangiji tsawon shekara 40 ya fito a ganshi sai Allah ya saukar da ruwa. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji sautin nawa ba zai kai ba, ga mutane da yawa. Allah ya ce kai mu za mu isar. Annabi Musa ya kiran, yana kiran mutumin, yana ji hankalinsa ya tashi, ya sunkui da kansa, ya shigar da kansa cikin rigarsa, ya fashe da kuka ya ce Allahumma inni tubtu ilayka fasturni, Allahumma inni tubtu ilayka fasturni, Allahumma inni tubtu ilayka fasturni. Allah na tuba kai min sutura, Allah na tuba kai min sutura. Nan take sai Ubangiji ya saukar da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ka ce sai ka ga wanda ya laifin nan sa'an nan zaka shayar da mu, gashi ya Ubangiji bai fito ba kuma ka shayar da mu. Sai Ubangiji ya ce ya Musa ya roki in suturta shi ne ya tuba. Sai ya ce ya Ubangiji nuna min wannan bawan in gan shi. Sai Ubangiji ya ce ya Musa sanda yake saba min ban tozarta shi ba, kuma sai yanzu da ya tuba dan haka ba zan tozarta shi ba zan nuna maka shi ba. Allah ya hana annabi Musa ya ga wannan bawan saboda yadda Allah yake son sa tunda ya tuba. Allah ka sa muna cikin bayinka masu tuba, Allah kuma karɓi tuban mu. Assalamu alaikum. So